sai ta tsarina. Ka tsare ni dukkanin sharri idan ma an yi kar ya zo kaina. Albarkacin rasulillah annabi shugabanmu dan baiwa. Ni mai waka kuna ji waka ita ta zamo muradina. Ko tambaya kamun zan ce ma waka ta zama burina. Kuma duk gidanmu ba mai yi ni ɗaya ne ta zama zabina. Ashir me ta ma mai waka ka kira ni zan yi amsawa. Kuma waka sana'a ce a ciki da arziki babba. Wasu magani suke ba mu da aiki ne abinda na duba. Wasu ko su ce mu dage inda rai da rabo ba za mu watse ba. Rana yi godiya gunka lamari na a sake dubawa. Wani ɓangaren da mun je neman aure su ringa kushe mu. Kallon da masu ke yan iska nemo su ringa zagin mu. Ƙarshe idan abin yayi zafi sai dai mu nemi dangin mu. Al'ajabi na rayuwar nan ya sa da ido na yi kokawa. Haƙuri da juriya na ji ana cewa a sanni zai dace. Lamari na duniya tun da na fuskanta na daina yin rance. Kuma kana bani yin gasa ba ma na bidar yawan zance. Ra'ayi ne kowa da nasa Allah karfe mu biye dacewa.